Bismillahirrahmanirrahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Mai sauraro barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan littafi da muke karanto muku wato littafin Mataccen Buri na Sadiya Abdulrazak tare da ni jagora ku wanda yau kuma muna cikin kashi na 11 ne. Na sake kiran Kairi sai na ji wayar ta kashe na kwanta cike da fargaba. Hawaye suka fara kwaranya ta gefen idona. Allah ya sani a wannan karo idan na rasa Kairi za a iya samun babbar matsala. Ana maka tsaya yanzu kuma za mu daura. Washe gari tun safe nake kiranta ba ta dauka ba, jikina ya sanyi, tsoro da fargaba suka cika zuciyata. Haka ne wani rana duwa sanyaye. Sai da daddare ta kira ni, na dauka gabana yana faduwa. Bayan mun gaisa na ce Kairi, don Allah kar wannan ya zama silar rabuwar mu. Wallahi ina son ki. Idan kika aure ni zaki iya canza ni. Ki mai da ni duk yadda kike so na kasance. Son ki ne na kasa ni. Rashin ki ne haddasa mini masifar, kuma auren ki ne kawai zai iya wanke komai. Ki yi jihadi ki aure ni. Ko da kin tsane ni ne, wallahi zan juya ki da horonki, matukar dai kina gidana matsayin matata. Komai zan faɗa miki yanzu, ba lallai ki yarda ba, tunda tsohon mijinki ya rasa miki wani miki, amma da zaki bani aron dama ta hanyar manta ko ni wane da bakar halayyata ki aure ni hakan, da zan baki mamaki. Za mu zauna lafiya mai rayuwa mai inganci, wallahi zan gyaru. Da narkakkiyar murya kamar zan yi kuka na ce wallahi da gaske zan daina Kairi. Kairi ta ce gaskiya ina tsoron namiji mai neman mata saboda dole matar shi tana cikin haɗari sannan ba za ta taɓa ganin komai daidai daga wurin shi ba. Da narkarkiyar murya kamar zan yi kuka na ce wallahi da gaske zan daina Kairi. Daga wunin yau ni sai fillahi ne rantsuwa na daina bin mata har abada, ko da kuwa baki amince kin aure ni ba. Ta ce rantsuwan manemin mata kamar ta 'yan siyasa nake kallanta. Tunda na karanta littafin zai gyaru. Na sauke numfashi na ce don Allah Kairi ki yarda. Ni ban ma san me zan ce miki ba, sai an yi auren zaki gane kawai. Ta ce yau da asuba baba ya min zancen, ya ce idan na amince zan aure ka, shi ba shi da matsala. Ina son ka don haka na yarda zan aure ka da sharaɗin duk ranar da na gano baka daina ba, wallahi ba zan sake kwana gidanka ba. Don haka ya ce zaka iya tura ko cikin satin nan ne. Wani sanyi ya fara kewaye zuciyata da limshe ido, ina jin kamar haran daura wurin. Ina murmushi na ce na gode sosai Kairi, kuma insha Allah ba zan baki kunya ba. Wallahi na daina wannan halayyar har abada. Dama rashin ki ne idan na sami ki babu wata mace da za ta burge ni. Ta yi dariya ta ce Allah ya tabbatar. Muka yi fira kafin mai sallama. Da daddare na je na samu iyayena da zancen. Suka amince duk da ummi ban ga alamar ta yi farin ciki ba. Abba ya ce cikin satin za su je nima min aure. Na baro gidan ina jin nishadi a zuciyata. Tun a daren na sanarwa Nabila don kar ma ta ji zancen a waje kuma bata nuna wani kishi ba. Ta ce Allah ya sanya alkhairi, sai jikina ya sanyi don daga darata na sanar mata gudun kar ta kawo mini raini. Ashe ita babu kishin ma'aranta. Cikin satin aka saka ranar auren mu da Kairi watanni 2 wanda na danga kirgen su, ina jin su kamar shekaru 2. Muka samu wata irin shakuwa da ita da yadda har nake jin idan babu ita ba zan iya rayuwa ba. Kairi ta canza mini, ta saki jiki da ni. Muna sharɓar soyayyar mu yadda ya kamata. Wata irin rayuwa muka yi a wata 2 nan. Na tsayawa a rai, tarihi mai wayar mantawa. Na gyara na bar kola kowace mace, sai matata da take fama da cikin da bana bin ta kanshi ma. Bari na binciki lafiyarsa, soyayyar Kairi kawai na saka a gaba. Ba na gane kowane yare sai nata, ba na jin kowane motsi sai nata. Da ƙyar na jura zuwan wata 2 nan da nake gaya mata shekara 2 ne fa ba wata 2 ba. Alhamdulillah buri na cika, lokaci yayi aka daura aure na da maradin raina. Mafarki na ya tabbata bayan gwagwarmayar rayuwa da na yi wajen ganin na da ran mataccen buri na. A ranar jin zuciyata ne kamar ana wanke ta da ruwan kankara. Da daddare aka lulluɓo kyakkyawar amaryata aka kawo ta gidana. Ina ganin komai kamar a irin mafarkan da na saba yi. Sai da na je gidan Nabila ne mata sallama don ba a gida ɗaya za su zauna ba da Kairin. Hakan na tsara. Don a gani na ta haka ne kawai zan iya gudanar da adalci. Saboda kar Nabila ta ganin abin da zai dame ta, ko kuma wata rana Kairu ta ga abin da za ta jiki shi ko ta cire mata laifi. Kwance ma take ba ta da lafiya, jikinta zafi rau, kuma ta ce min ta fi sati tana yi. Nan na ce ta tabbatar ta sha magani. Ban ma san akwai magani a gidan ko babu ba. Ni dai na hanzarta na bar mata gidan. Dan karkar da ta fushi da ni. Da sallama na shiga ɗakin da take, tana zaune fuska ta lallabe da mayafi, kafa ta har rawa take yi. Hannuna yana karkarwa na ƙarasa inda take. Na buɗe fuskata da wani murmushi a fuskata mai wayar misaltuwa. Sai ta saka hannayenta ta rufe fuskar, tana murmushi. Na bi zanen jallallen hannunta da kallo yana murmushi. Na janyo ta jikina har lokacin ban yarda ba mafarki nake yi. Ganin mun jima hakan, bayan da niyyar farkawa, sai na tabbatar yau fa da gaske Kairu ce tare da ni, ba ta cikin mafarkin ba. Alhamdulillah na furta, ina sauki ajiyar zuciya. Ta sake lafiya jikina, har na zaton bacci ta fara yi. Na ɗago fuskata yana kallo, kamar ranar na fara ganin ta na ce, ki ci wani abu mana.
ki faɗa mini yau ba mafarki nake ba. Kairu ina cikin farin cikin da ya fi ƙarfin baki ya furta shi. Zan so ka furta na ji. Ta faɗa tana sake riƙe ni. Na ce ki kalli ƙwayar idona. Ita za ta sanar miki komai kawai. Sannan ki auna farin cikin da kike ji a zuciyarki. Sai ki raɓanya shi sau 1000. To irin farin cikin da nake ciki kenan. Sai ta yar siririyar da tana shauƙi. Da na umarce ta tashi mai sallar godiya ga Allah sai ta sanar min yau ɗin ba ta da tsarki. Haka dai tawa. Na gode wa Allah tare da neman yafiyar shi bisa zunubaina na baya. Ina ƙudurcewa na tuba har ga Allah har abada. Allah gafurur rahimu ne. Tun da ya cika mini burina duk da saba masa da ni a baya. Haka muka kwana cikin farin ciki. Ni kan baccin nawa rabi da rabi ne. Ina ya fara ɗauka ta sai da tuna kai da cifa a jikina yau. Ba cikin mafarki ba. Sai zuciyata ta fara zazzala ta. Na sake ƙanƙame ta har sai ta farka. Cikin shugabarta sai ta ce mini bacci take ji. Ko ta ci don Allah na bari. A haka har aka kira sallar asuba a kunnena. Wannan daren ya shiga ƙarshen kundin tarihin rayuwata. Wanda sai mutuwa kaɗai ce za ta mantar da ni shi. Duk da idan na tuna shi ba ƙaramin mawuyacin hali nake shiga ba. Na waye gari cikin wani irin shauƙin da na jima ban ji ba. Wani wasai nake jin raina kamar ba ni da sauran damuwa a raina. Kana taka Allah na tashi da Allah ita ce gaskiya. Ban taɓa zaton wannan ranar za ta zama ranar ƙarshe ta farin cikin rayuwata ba. A tunanina ita ce ranar da zan manta da duk wani kuncin rayuwa. Ashe ita za ta zama ranar da zan fara sanin ainihin wane ne ni. A ranar zan gane duk wani kuncin da na shiga a baya na rashin kayar share fage ne. Yanzu ne zan fara karatu. Da safe Nabila ta kira ni ta ce za ta koma asibiti wurin awo. Dama ko zuwan farko ba ni na kai ta ba don haka na ce mata ta dawo lafiya. Ina nan liƙe da kai da har 11 na rana dan fir na ƙi fita daga gidan. Na ce sai idan baƙi ne suka zo. Ina ta mata fira da tsara mata yadda rayuwa za ta kasance a gaba. Ita kuma tana dariya ta mai burge ni. Wani abin kuma idan na faɗa ta rufe fuska ko da za ta ba da amsa. Kwatsam sai ga kiran Nabila. Sai daga bana ya faɗi saboda bana son kai da ta ji kishi. Na kalle ta na ce, kin ga irwoki Nabila tana kira na. Dama ta ce min za ta je asibiti bari na amsa kira. Ina gaishe ta. Ta faɗa da murmushi. Ni ma ne mata murmushin na fita harabar gidan. Ya kai? Na tambaye ta bayan na ɗaga kiran. Ta ce wai sun ce ka zo. Na ce kamar ya na zo suwa kenan. Ta ce a asibitin. Na ce wata matsala ce da cikin me ya faru. Ta ce ina jin to ka zo ɗin mana. Ta faɗa mini asibitin da take. Ba da raina ya so ba ne wa kai da sallama. Na tafi ina ta ƙunƙuni ni kaɗai. Yana zuwa wata nurse ta raka mu ofishin wani likita. Dan ya fara mini tambayar wai watan mu nawa da aure. Mun taɓa rashin lafiyar da ta haɗar da zazzaɓi mai tsanani ko ciwon makoshi, gyambo, kuraje a fata, gudawa mai muni, yawan ciwon kai, yawan kasala ba tare da dalili ba, gumi musamman da daddare ko da ba lokacin zafi ba. Bai gama lissafin ba na kasa shi saboda na gaji, na matsi ya faɗa min dalilin kiran nawa. Sorry doctor, sauri nake don Allah. Menene damuwarta? Na faɗa ina nuna masa Nabila. Ya cire gilas ya ajiye ya ce abin ba na sauri bane, don haka ka gyara zama. Wancan zuwan da matarka ta yi, bayan mun ɗauki jinin ta mun yi gwaji, bisa ƙa'ida kamar yadda ake wa kowa, sai muka tarar tana ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV. To na tambaye ta ko tana da wani ciwo ne na musamman ta ce babu. Don haka na ce a zo da kai, don mu gwada ka, sai mu gano inda matsalar take. Wani irin bugu kirji na dinga yi, kamar zai fashe zuciyata ta fito na kalli Nabila na ga ita ma bata cikin hayyacinta. Sai zazzara ido take ta dafa kirji, na yi ƙarfin halin furta dokta. Ka tabbatar ba kai mistake wurin gwajin ba? Ya ce, har ka gwaji muna taka tsantsan sosai, amma don kau da kokonto idan kun shirya za a sake yin wani gwajin, har kai ma sai a gwada ka. A gwada? Na faɗa jikina yana karkarwa. Nabila kuma ta fara kuka, ne mata wani irin kallo bayan mun ɗauki hanyar da za ta sada mu da inda za a ɗauki jinin. Na ce Nabila tsakaninki da Allah wannan Abdul ɗin shi kaɗai kika ba kanki? Sai ta yi mini wani kallo mai kama da harara ba ta ce komai ba. Tsakanin ɗaukar jinin da fitowar sakamakon Allah kaɗai ya san kalar gumurzun yaƙin da aka zabga a zuciyata, jin komai nake kamar a mafarki. Na saka wannan na warware. Haka har aka sake kiran mu ofishin likita. Ban san cewar a baya ban san me yake nufi da tashin hankali ba, har sai da aka tabbatar min sakamakona da na Nabila duka positive ne. Ma'ana dai muna ɗauke da cutar mu duka. Ina kallon lokacin da Nabila ta silale ta zube a wurin. To ba da kuzarin motsa bare ni tare ta. A ranar na gane wani abin ya fi gaban kwatance don ban san ainihin abin da zan ce ina ji ba. Ala ne kaɗai ya sani, sai dai ido na abu sheki, don haka kuka ma ya san tsararsa. Gado suka ba wa Nabila don haka dole na daure na kira Ummi a waya na sanar mata muna asibiti. Babu jimawa kuwa ta zo. Hankalinta ya tashi ganin yanayi na musamman da na kasa furta mata ko kalma ɗaya. Zuciyata sai zugi take mini kamar ana dandaka ta. Sai likitan ne yake mata bayanin halin da muke ciki. Ita ma kaɗan ya rage ta faɗi, ta yi zaman da baro tana dafa ƙirji. Sai a lokacin na yi jarumtar haɗewa wani kaso daga cikin baƙin cikin da yake neman sautar da ni. Na ƙarasa kusa da ita, kamar na ce mata ga ki kashe ni sai ta shiga wanka mini mari, babu ƙaƙƙautawa.
Ina da jin saukar hannunta ne a fuskata don tsananin da nake ciki, ba zai bari na ji zafin maran ba. Sai da aka zo aka janye ni sannan Ummi ta dawo cikin hayacinta, sai kuma ta fara zagi na tana faɗin na cuci Nabila, sai Allah ya saka mata, kuma na rubuta mata takardar ta yanzu nan kafin ta farka. So nake na bata hakuri amma na kasa buɗe baki saboda nauyin da ya yi mini. Kamar an saka mini dutse, haka na sulale na baje a ƙasa, ina fitar da wani zazzafan numfashi don hawayen sun ƙi bani haɗin kai, wai su zuba ko zan ji sassauci a zuciyata. Ina cikin wannan halin ne kuma wayata ta yi ƙara na ciro ta a hankali sai na ga Khairu ce mai kiran. Nan tashin hankalin ya linku da na tuna bai zama lalle ta zauna da ni ba. Duk irin son da take mini, na kasa ɗaga kiran, wata nadama ta rufe ni, sai na dinga fatan ina ma mutuwa ta ɗauke ni a daren jiya. Abba ya zo da iyayen Nabila a lokacin ta farka tana ta gurza kuka ana rarrashinta. Ni kam ina daga gefe, zuciyata da gangan jikina kamar ba na ba. Ganin har azahar ta yi muna nan, kuma babu mai kallo na, sai kawai na tashi na koma gida. Ina shiga na tarar da Kairi ta sha adon da ya ƙara tsorata ni. Na fara jin ba zan bari ta rabu da ni ba, duk abin da zai faru. Ta tare ni tana tambaya ta a jikin Nabila, na saka ta a jikina yana jin ina ma mutuwa ta ɗauke ni a wannan yanayin. Na huta ganin rayuwar ƙuncin da take tunkaro ni. Muryata na rawa na ce Kairi, don Allah kar ki bar ni. Ki yi mana alƙawarin zama da ni har abada, ni kuma ne miki alƙawarin farin ciki. Zan baki gatan da babu wace mace da ta taɓa samu a wajen mijinta. Ba zan taɓa fashi da ke ba, ko da za ki dinga yinkar naman jikina har na mutu. Kar ki bar ni don Allah. Ta ce wannan alƙawarin ai ne maka shi tuntuni mijina, na san kai mai suna ne, kuma ko baka farta ba na san zaka kyautata min daidai gwargwado. Don haka ka daina tunanin Kairin ka za ta barka har abada. Wancan alƙawarin ya ruguje Kairi, babu shi. Wani sabo zaki min, hakan ne kawai zai tabbatar mini da san da kike mini. Sai kukan da nake ta fata tun ɗazun ya kwabce mini. Na riƙe ta sosai ina jin kamar ba ni da wani saurin gata a duniya sai nata. Ta ɗago kai ta kalle ni ta ce, me kuma ya faru? Ni kawai ka faɗa min. Na rasa ido ina jin kamar kar na sanar mata mu ci gaba da zaman mu kawai, sai na nisanta da ita. Amma ganin kamar ba zai ɓoyi ba sai na yanke faɗa mata din. Da yaƙinin za ta tausaya min ta zauna da ni a yadda nake. Don haka na tsagaita da kukan na ce Kairi, daga asibiti nake. Wurin awon ciki da Nabila ta je. Jinin Nabila ya nuna tana ɗauke da HIV. Shi ne kiran da suka yi mini don tabbatarwa, da ni ma ana gwada nawa ya nuna ina da cutar. To masu sauraro bara mu dakata a nan, za mu ɗora muku daga inda muka tsaya. Ku dai ku ci gaba da danna subscribing da liking tare da lasa alamar ƙararrawar sanarwa, domin samun shirye-shiryen mako da yaushe da zarar mun ɗora. A cikin wannan tasha ta Mai Nasara TV tare da ni na Filansi Love jagora ko wacce nake karanta muku ƙayatattun littattafai a manhajar YouTube. Nake mai ƙara tuni dai a nan ma a danna subscribing da liking tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu gare ku ko da yaushe da zarar mun ɗora. Bisalam, mun gode.